rike ta da juriya, ci da sha sutura an jingina ma kai za kai baki daya. Welcome congratulation is no fighting a gida daya. To amarya Shamsiyya gare ki na juyo fuska kin gani, haƙi na mijinki daki kafin na faɗa ma kin sani. Dan kin yi karatun zamani da na addini ciki kin gani, ba a yi wa miji tsawa da tsaki duk hadisi kin gani. Mai waƙar Sani Bulama ne dakata Kano nake yan uwa, ko ka je ka haɗe jihar Jigawa wasu tattarike ba mantuwa. Amma fa a yanzu ina Kano don anan nake dangi yan uwa. Lallai waka baiwa take Allah sarki na yi godiya. A aji juya tattaka mai ganga sa ganga sama ƙasa sama ƙasa sama. Taro suka ce arba ake, mata da maza duka sun dake, kama waka nan sun hallaro. Hamisu Bireka ya shigo, Nazifi Asinanik ya shigo, Nura Aminu Bama ya shigo, Adam A Zango ya shigo, Umar M Sharif ya shigo, Adam A Lokma ya shigo, Roman waka ya hallaro, Zara Nas ya yunkuro, da Kamal Cilin ya hallaro, ga kwara mai waka ya shigo, Safana ya shigo, Ahmad na musamman ya shigo, kuma Sani Saloma ya shigo, Fati Nijar ma ta iso, Tamsiyan Sadi ta iso, Nafisa mai waka ta iso, ga Nabila abun ta hallaro. Kai mawaka na da yawa wurin ɗaurin auren babban gida. Kafin na wuce zan yi gaisuwar dangi na amarya bai daya, da na ango ma baki daya. Nazifi yaro na yi gaisuwa, Kebi Ocha na gaisuwa, Abakar Rodi na yi gaisuwa, dan amarya